ke nake bacci kin jiran kunci na baki dukkan soyayya karbi sashi bata Maryama. Na baki dukkan soyayya karbi sashi bata Maryama. A farko na sa sarki Allah madare da rana, kai ne ka ban baiwar waka ya mamallaki na. Karo salati gun Mahmud dagun Amina, matan da na yaran bani ka kare a bar so Maryama. Kin zama jigo na rayuwa bani son barki, duk kulawa ni kin bani a baki sani raki. Na san wata ke ko zara mu ba su mamaki, farar biya mai kyawun fuska zan so in ganki Maryama. Ilimi da kishin addini ta ci rututa, mai halin da ba a kushe ta ka ji sashi bata. Tsafta da kaunar al'umma ka ji zuciyarta, inda kana son zama da ni dole ne ka kaunaci Maryama. Maryam sarautar 'yan mata farin ciki ga kowa, diyar umma 'yar gatan abba baki bata kowa. Takunki daidai kike tafiya ba kya da gawa, ko da mabuɗin hansibbi na bai wuce sunan Maryama. Da ke nake bacci kin jiran kunci na baki dukkan soyayya karbi sashi bata Maryama. Duk jinin jikina kin zaga kin kama zuciya, kin harba kibiyar kaunar ke ta kama jijiya. Tsarin ta ba damar kushe halin sarauniya, kwatancan baki sai dai kwalta fari ga gimbiya ta Maryama. Duk yawan tunani na da nake bai wuce halin Maryam ba. Zo ki kama hannuna mu tafi zan bi ki ba zan fasa ba. Barin ki asara ce babba, kaunar ki ba zan daina ba. Sananin wuya ko mai rinsi ina nan a tare da Maryama. So in ya kai so a makance kace a ce ya zama kauna, in har batu kan Maryam ne zan ba da fansar rayina. Kin sace dukkan rushina kin mamaye min kalbina, fatan da nai sarki Allah ka bani damar auren Maryam. Na baki dukkan soyayya karbi sashi bata Maryama.